yau da gobe ta tabbatar da sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya kubutar. Duk wanda ka jawo shi kusa da kai ka masa gata, ka taimaka masa ta kowace hanya, ka matso da shi kai masa goma ta arziki, in ba sa'a aka yi ba, in ba ɗan mutunci ne, ɗan albarka, ɗan alheri ba, a ƙarshe sai ya ci amanarka. Kuma ka tsaya zum ka yi shiru ka yi tunani ka gani. Amma akwai na kirki waɗanda Allah ya zaɓa ba su da yawa, amma mafi rinjayen mutanen haka ne. Har ma ta kai ga yanzu ana cewa mutane kawai duk wanda kake mu'amala da shi to kawai ka expecting komi zai iya yi maka, dan kada ya zo ya tafka maka wani abu ya tayar maka da hawan jini. Kawai ka ɗauka zai iya yiwa, rayuwa ce, wani ma zai iya yi maka kaza, ɗanka ma zai iya cin amananka, ballantana yaronka a kasuwa ko yaronka a ofis ko kuma wani abu makamancin wannan. Wannan is common saboda nisan da mutane suka yi wa amana.